ya ubangiji mu Allah yan Niger da yan Nigeria da yan wajen nan da aka yi ma duk garin da ake rana bala'in rana Allah ka sa lahira su samu aljannatul firdaus. wallahi sun ci wuya duniya kuma a ce lahira mutun ya ci wahala. Allah kudi ba nasaru wallahi kullun cikin sanyi suke. Allah ka taimaka, Allah ka ba yan Niger aljannatul firdaus da yan Nigeria da dukkan yan sauran kasa su ma musulmai. Kayirai ku kuma ku koma musulmai kuna so aljanna, in ba haka nan babu ruwan mu tsaya la fami ku tai mu sallah kana man ce je bulab je butab je mu pe. Ni ban san mi ya kai na mana daɗi ba. Ban san mi ya kai soyayya daɗi ba. Ban da lokacin soyayya. La fami. Kai, mu tai mu sallah gina mu dawo la fami. Na mance kai je bulab je butab je la fami. Mu pece. Mole. Yeah, aujourd'hui aussi, c'est un autre. Bombolé.